Abba, ka dafa wa Abba, ka dafa wa Abba, ka taimaki kwankwaso, ka taimaki kwankwaso, da mabiya bayan kwankwaso, da martabar manzon Allah, ga mu ga Alhaji Gidi dukkan ɗan kwankwasiya Allah ya ƙara masa lafiya. Dan da can jinin ya riga ya ɗauki, to amma yanzu mun riga mun samu janareto mai kama da injin wuta. Mun samu jini a jikinmu. Kuma wujuji da ake cewa wujuji, wai waye wujuji ne? Gawun nan shine fa wujuju. Mun riga mun wuce jiga su, babu yanda za su. Mu da Allah muka dogara, su kuma da sama. Mu kuma muka ce to sama Nabi rahmatu annabi Muhammadu. Saboda haka mun gode wa Allah, Allah ya ƙara wa annabi daraja, ya ƙara haske da ƙamshi a kabarin manzon Allah. To ga Nabi, salamu alaikum. Assalamu alaikum. Mun yi wa Sharu na Goron Dutse shi ma gashi Allah ya kawo mana saboda darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Dama ita muka sa a gaban mu, ba wani wanda zai zo in ce zai kawo mana wasu abubuwa wanda zai fitar mana da kaunar manzon Allah. Allah ka kiyaye mana shi. Ga Sharu shi ma zai ce wani abu. Allah ya ƙara ma lafiya baba.